Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yadda za a magance matsalolin fata a sanyi. Idan wannan shine shigowarku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sakonninmu da zarar mun ɗaura. Yadda za a magance matsalolin fata a sanyi. A halin yanzu sanyi ya fara sallama a wajaje da dama. Da zarar an fara ganin hazo ko hunturu, lallai wannan alama ce ta nuna cewa sanyi ya shigo. A wannan lokutan ne ya kamata a fara taka tsantsan wajen kulawa da fatar jiki. Idan ba a kula da fatar ba har sai da ta gama bushewa ko yin gautsi, hakan na ɗaukar lokaci kafin a samu maganin su. Don haka ne a yau na kawo muku yadda za a magance matsalolin fata a lokacin sanyi. Man kaɗanya. Tun yanzu ne ya kamata a fara amfani da man kaɗanya a fata. Yin hakan kamar rigakafi ne domin magance matsalolin fata. Idan fata ta fara bushewa sakamakon sanyi, dole ne a yawaita shafawa domin man kaɗanya sinadarai masu warkar da cututtukan fata. Kaushin fata. Idan an kasance ana da kaushin fata, dole ne a dinga sanya man Vaseline a cikin man shafawa. Ko da alwala aka yi, yana da kyau a yawaita shafa man domin samun sauƙin lamarin. Fason ƙafa. Yana da kyau a riƙa sanya takalma masu laushi, ba masu tsauri sosai waɗanda za su riƙa illata fatar ba. Idan an kasance ana da fason ƙafa, sai a riƙa tsoma ƙafar a ruwan ɗumi da gishiri na minti 10, sannan a riƙa gogewa da dutsen goge ƙafa. Sannan a shafa man Vaseline, sannan a sanya safa kafin a kwanta a kullum domin samun sauƙin matsalar. Sulɓin fatan fuska. A samu ayaba sannan a kwaɓa ta tare da kindirmo, sannan a riƙa shafa a fatar fuska. A bari na tsawon mintuna 20, sannan a wanke da ruwan ɗumi. A bar fuskan ta bushe da kanta kafin a shafa mata man fuska. Yankwanewar gashi. Karyewar gashi. Kada a rabu da man zaitun a koda yaushe. A kasance ana sanya shi a gashi da zarar an ji fatar kai ta fara bushewa. Yawaitar sanya man zaitun ko kuma man kwakwa na hana gashi zubewa. Mun gode, a ci gaba da bibiyar mu da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.